Zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya ke san sore yake dauka na shirya na wani baki. Zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya ka san sore yake dauka na shirya na wani baka. Ke san sore yake dauka na shirya na wani baka. Ce mun so yana fashi ni nayi musu da zancan duk mai yin so akan hanya shi zai gane karatun. Ayo guziri na soyayya na kira ki da hoki karba ni yadda na dauki soyayya ki guri na babu tumburki na gani su halitta ne ya zo min babu tangarda ki biyar su wacce ka har mun ta zo har su cika huda kai kira ni zan amsa sirrin zuciya ta nan dinda kasowa zai ta doni ne nisa karkayo shaka Zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya ke san sore yake dauka na shirya na wani ba duk mai shuka akwai girbi shi ya sama na dozo yau nay murna marar adadi cin sa ni cikin masoyanki gibi yake ce fa yar baba ba mai matsayi irin naki mashin so ne ya soke ni a ciki ni na ga sunanki zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya Zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya ke san sore yake dauka na shirya na wani ba bacci aiki na kasa ne shanshani ya je yawo lokacin kai na waya kwance zuciya ta kai take kiwo buri na daina same ka rai na ya daina min ciwo matsayin mata uwar yaya na dabi da biyayya zan dauka ya ta kin gaza ta buga inda yake kafar ta zancan bakiyan miki ba su sai ta fada a gure na kin wuce wancan a gari ke ce kawai na gani da wucewa zo cikin sashin sanke raina in yi fashi dama can babu kaunar ki furcin so babu tun wasa raina shi zai fanshe ka ban so na garin ka ya baci nauyin kaunar ka na dauka san wata can ta kalle ka gaugawa banin saka kai dan ban tsoro ga mai kin ka zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya ke san sore yake dauka na shirya na wani baki zafin ruwanshayi ya gaze ni soyayya ka san sore